Na'am ko. Okay to ba matsala. Duka kuɗin ki lissafi nawa ya kama duka kuɗin. Wallahi. Ki lissafa kuɗin wajen kan turo miki. Gani na zo daidai kusa da wajen. Ina dafa shi za mu ɓace ko? Zan kira ki baby. Wallahi iskan ya ji tsoro ya gudu wallahi kai. Aini nasu ya zama sana'a ta ma wallahi zan ci abinci gore mu ƙara ta. Ina jin nake jiran ta wallahi ba ta fito kuma sannan ma ga 5 da minti 10 ta yi. Kuma na aika wani almajiri ya ce mun tana zuwa. Kai bar dai na kira ta. Hello? Malam gani na zo daidai wajen. To fa wannan. Ina dafa shi za mu ɓace ko? Dan iska wallahi ya gudu. Ai na samu sana'a wallahi kai. Yes sir. Yes I'm on my way sir. On my way sir. Sorry sir. Okay sir. Okay. Hello? Gani na zo daidai wajen wallahi. Kai! Okay, in dafa shi mu ɓace ko? Hege baki. To ba damuwa yanzu za mu dafa shi. Ka dafa wa ka ɓace? Wallahi taye muka zo yi. Tahe? Ga tahe. Allah bisa ga gudi wallahi wannan gara wallahi guduwa sai na fasa wallahi bisa ba gara wallahi